halitta barka da sauka, ya shugaban halitta barka da sauka, barka da sauka. Manzon Allah barka da sauka. Bismillahu Allah sarki gwani, mai yau da gobe Allah mai zamani, taron basira ilahu da lamuni, in rera baitikan nan adnani. Manzan da ke tausayawa masu rauni, ka tausaya mana dan Hassan Husaini, dan Fadima matar Ali da bashi rauni, a fage na yaƙi gare ka ba za cin mai ba. Manzo Rasulu ya Rabbana salati madariyaka, wanda annabi wanda bai da tamka, ashabu na sanya sun rike turbarka, ba sa sake ko yaushe suna ta binka, waliyai da shehu ne na ɗariƙarka, kamar shehu Tijjani wanda ya zama kaka, kakan waliyai shehu Ahmadu bayirinka, Barhama Gausi Inyas masanin hakika, Arifullahi billahi muna kasanka, an shehu wali Imamu Jazuli Baba. Manzo Rasulu ya shugaba, Manzo Rasulu na sa da shehu Umar na mukan giwa, shehu Abdullah mai Kano ina yabawa, ya shehu Yusuf Khalifa Kajinawa, da Imam Habibu Ingarma yana kulawa, a fage na begen Rasulu yana yabawa, cike ta caza mu ko muna yabawa. Imam Habibu ka dasa hufi zuciya ba don kadan ba. Manzo Rasulu manzon Allah barka da sauka, ya shugaban halittu barka da sauka, je ka a lafiya sauka da martabarka, matsayi daraja isa suna kasanka, litanin ka sauka kai ne litanin ta dauka, a cikin gari na Makka nan ne ka sauka, sun ga hasken da ba shi da tamka, na tsatsan Kureshi yu kai Allah ya aika, ilan nasu ka batan ba wai don mutum ɗaya ba. Manzo Rasulu ya shugaba, Manzo Rasulu kai ne ka zo a ƙarshen duka annabawa, ya imamul mursalai abin yabawa, kai ne ka zo da addini marar gulewa, je ka lafiya ɗan Abdullanawa, je kan Abdulmudallib ɗagun Qurayshawa, je kan Hashimu, je kan Abdulmunafik na yabawa, je kan Kusayyu, je kan Kilabu magamar nasabarsa ce babba. Manzo Rasulu manzon Allah barka da sauka, a Rabi'ul Awwal ne kan zo maraba, shekarar da giwa ta zo ba 'yan kaɗan ba, wai dan a rusar da kabar jallaraba, tasilar ka an ka shafe su ba za su kai ba, saukar ka ta ƙunsa ba su kai baɗi ba, bautar gumul ka rusa ba kaɗan ba, katangar kisira ka zo ba ta kai ba, ka rusar da shirka ba 'yan kaɗan ba. Manzo Rasulu ya shugaba, Manzo Rasulu. Assalamu alaika ya wanda ke ta zance, duniya da lahira kai ne ake kwatance, kai
ne ka zo da Kur'anin nan fitacce, sanadinsa yau maluma suke ta zance. Maganar ka jami'a ce kwarai fitacce, ma'ana hadisan ka sun wuce aikwatance. Na gaban zance kayi zarce, wane mutum sanin ka ba dan adam ba. Manzo Rasulu, manzan Allah, barka da sauka. Mai zaja a ya manzo shugabana, mai inna a ɗaina mai gidana, mai da na fata da labin yabona, fakana ƙaba ƙausaini au adana. Almar'u man ahabbai ne imamuna, ya layimi bil hawa uzuri a kaina, domin yabon rasulillah shugabana, na sana jini tamkar ba ni bane ba. Manzo Rasulu, ya shugaba. Manzo Rasulu, sanadinsa ne rabu yayyo halitta, sannan ya ce a zo a je masa bauta. Ya sako Rasulu jagora halitta, domin ya nuna mana yadda ke ta bauta. Kai ne kake ganin rabuwa duk halitta, kai ne ka karɓa sallah kai mun nagata. Rabu na salatuka kun abba gabinta, ashe ba za a san matsayin ka manzo ba. Manzo Rasulu, manzan Allah, barka da sauka. Lidibi nake da nema ya mai gidana, dakon na taka tsani ya shugabana. Kashi fulkun mati yayan dabuwana, aikinka ne kana duba dukan rarrauna. Iliyasu gobe ne kwai zunubai a kaina, dan Allah ya da hakar da kamar ni rana. Taimake ni ranar mashar ya annabina, ka kire ni raudar ka ba gonin halina ba. Manzo Rasulu, ya shugaba. Manzo Rasulu, manzan Allah, barka da sauka. Ya shugaban halitta barka da sauka, ya shugaban halitta barka da sauka.